sallama shi nan amma kai Allah ya la'ance ba ma ɗaya ba tsinuwa jiyo kowa ya ganka ka juyo kowa ya ganka kan wanda ya dungure shi da Allah kan wanda ya taba shi daga huskarka kowa ya ganka to me da kayan shi ta yi umar ko raka shi a can sun raka shi ta yi kai a ku kyale su ai dan wa zai taba shi ba mai taba shi ba mai taba shi babawu Ya, kaga watan Ramadan ko na gani. Yo kai, ya kai. Ya kai. Eh? ya magana maza ta ko To, eh, abu aka ruwa. ya magana maza ba mu jara wannan Yo kai kicha saka shi tai. Kai. babawu Sai mun kai sharaba. Babu sharaba bai yiwa. babawu ka abu kai Ba mu sai ba amma mun kai sharaba. To ai shi da wanda kake na ta kai ba wanda zai buga ofsa dama ba ta buga ba Dama su mata ta ne wanda ya zo gidan shi ma ya ce a kyale shi saboda ka san ku bashi ta ku ai bashi ba wani can da abu abin da Allah ya ba sa dama ai haka yake Yawa. can garin su ba to ka je ya da can abin da Allah ya sa a dai fita shi da ungwai ba wai ya zai wani abu bane ba kaga na nufin dan garin su a dai fita shi na da san shi ai dama shi ma ya sani su ya zo ne kawai dai a nan da mota haka kawo shi da mota aka kawo shi ina nan aka aje shi muna nan aka aje shi wallahi ina nan motar da aka aje shi ina nan Hada kunshi, idan a ce mace ce. kula da ku sai kai shi. babawu ka Ba mu shi za a yi ba, amma wallahi mu kai sharaba. wanda ya zo gidan shi abin da ake wannan ba ana ita sai an kawo shi A'a, kawai ga shi ne wanda mun san namiji ne yake saka a wata. da ku bashi ce da abin da Allah ya sa duk wannan ba Allah ya yi mai ce da abin da Allah ya sa Allah ya sa ya gane gaskiya ya wuri ba an zo rike ba kana shi da abin da ya Ya sani hannun gidan mu.